an yi aure, auren Elmina, Safwan ka zama ango. Allah ya bada zaman lafiya amarya da angonta. An yi aure, Auren soyayya ga amarya da angonta. an yi aure, Kowa na murna Safwan yau mamma barka. an yi aure, Da Elmina cikin gidan ku za ku yi warka. an yi aure, Nasara yau Safwan kai ne fa ka dauka. an yi aure, Shi yasa na zagayo domin ni in maka waka. an yi aure, Wakan auren soyayya wannan ni da na dauka. an yi aure, Ni Usaini MG lallai fa ina maka barka. an yi aure, Safwan ka zama ango Elmina kai fa ta dauka. an yi aure, Tun asalin soyayya tana son ka hakika. an yi aure, Kai ne baka gana kan bayi sai da ka haska. an yi aure, Tun da ka haska gode wa sarki wanda ya baka. an yi aure, Tun da ya baka amarya rike ta haban da duka. an yi aure, Sai rabo inda ka ne baya wuce wanda ka dauka. an yi aure, Ilimi na rabon Safwan wannan zance ni hakika. an yi aure, Murna muke ta yi abokai ana ta murnar aure. An yi aure, auren soyayya. Ya zama jibanki shi za ya kara haƙƙinki. amarya, Ya zama raninki yau ya zamto mujibinki. amarya, Zuciya ba shi komai ne ya baki in tashi. amarya, Zuciya amshi ango karkace kaki. amarya, Inda rai na rabo wata rana ni ma ya ango ne. amarya, Yadda kai yi aure auren soyayya na sunna ne. amarya, Farin ciki mun gani a fuskan ku babu yin zane. amarya, Addu'an da muke maku zaman ku ayya dore. amarya, Ya kawo garuwa mu zuwa haihuwa na suna ne. amarya, Da kun haihu za a sa sunan aboki. amarya, Kalil babban aboki mai amana ne. amarya, Ga shi ka tafi ka bar shi zai ya aure ni da Elmina. Unit MG mai waƙar sirrin kyau. Numban wata 080 68 72 97 60 a huta lafiya.